A jamhuriyar Nijar mahukuntan mulkin soji ƙarƙashin kwamitin ceton ƙasa na CNSP sun ƙaddamar da sayar da abinci da sukari mai rahusa ga talakawa. To da fatan za ku rattaba mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Daidai lokacin da ake ƙara fuskantar yunwa da matsin tattalin arziki a jamhuriyar ta Nijar. Da sunan jama'a jihar Difa duka mu aika ma gwamnati gaisuwanmu sahihiya. Muna yi musu godiya da jin kan da suka yi na talakawa da taimakon da suka kawo ma talakawa saboda sanin kowa ne cewa bana damuna ba ta yi kyau ba a Difa. Mutane sun jima suna jiran wannan taimakon gashi Allah ya sa yau ya tabbata. Albarkacin watan azumin Ramadana ne dai hukumomi suka ɗauki wannan mataki domin ragewa al'umma raɗaɗi a ƙasar wadda ke fuskantar tsadar rayuwa da tashin farashin kayan abinci. A cikin jihohin da aka kaddamar da fara sayar da abincin har da jihar Difa. Jihar ta yi fama da hare-haren kungiyar Boko Haram da kuma sauran matsalolin tsaro. Kuma Janar Ibrahim Bagadoma wanda shine gwamnan jihar ta Difa ya yi ƙarin bayani ga manema labaru kan yadda aka kaddamar da rabon tallafin. Tuni wannan abinci da sukari an tura su kowace komin da jihar Difa. Abin da nake so in tunatar muku da shi shine cewa shi sukari ana so ne a saida shi a kan jika 17.5 wannan sak na kilo 50 shi ne dama ake jira ga gwamnati ta tausaya ma talakawa kuma tana yin bakin kokarinta alhamdulillah. Zance na wajen hatsi inda ci da iyali ne za ka yi ka zo gashi auna maka za a yi tiya 2 tiya 5 har tiya 10 ko ana iya ba mutum kwana 2 kwana 3 in sun kare har lokaci komo ton 500 wannan watan kadai na Mars. Bayan wannan hallo wasu kuma za su zo, wasu ton za su zo, hallo za a ci gaba da sai da ma mutane har sai an samu kamar wata 7 ana taimaka ma talakawa. To muna fatan insha Allahu za a yi amfani da wannan kuma za a kiyaye an yi shi ne don taimakon talakawa ba don taimakon aljihun azzalumai ba. Jamhuriyar Nijar dai na fuskantar matsin tattalin arziki a baya-bayan nan tun bayan da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, abin da ya sa hukumomin soji suka dukufa wurin ganin sun saita inda ƙasar za ta dosa a sha'anin tattalin arziki da kuma alaƙa da manyan ƙasashen duniya da ma ƙasashen yamma. To a cikin 'yan kwanakin nan ƙasar Amurka ta bada izinin miƙa bama-bamai da jiragen yaƙi na biliyoyin daloli ga Isra'ila. Kamar yadda wasu majiyoyi biyu da ke da masaniya kan yunkurin suka bayyana a ranar Juma'a. Duk da cewa Washington ta fito fili ta bayyana damuwarta game da harin da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza da ma Rafa. A cewar majiyoyin sabon kunshin makamin da kuɗinsa ya haura dala biliyan 2.5 sun hada da bama-bamai sama da 1,800 ƙirar MK-84 da kuma bama-bamai 500 ƙirar MK-82 kamar yadda jaridar Washington Post ta tabbatar. Ƙasar Amurka na ba da tallafi na soji na dala biliyan 3 da miliyan 800 ga Isra'ila da ta kasance da daɗaɗɗiyar ƙawarta. Wannan kunshi ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ilan ke fuskantar kakkausar suka daga ƙasashen duniya kan ci gaba da kai hare-hare ta sama da ƙasa a Gaza da kuma yadda wasu 'yan jam'iyyar shugaba Joe Biden ke kira gare shi da yanke taimakon da Amurka ke baiwa sojojin na Isra'ila. Amurka dai na ci gaba da taimakawa Isra'ila sosai a yakin da take yi da mayakan Hamas. To sojojin Najeriya sun tisa ƙeyar basaraken nan na masarautar Iwu da ke jihar Delta, Clement Ikolo, da suka ayyana neman sa ruwa a jallo, inda aka tasa ƙeyarsa zuwa birnin tarayyar Najeriya Abuja. Rahotanni sun ce tun a ranar Alhamis ne basaraken ya miƙa kansa ga ofishin 'yan sanda bayan wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar, inda ta bayyana cewar yana cikin mutane 7 da take nema ruwa a jallo bisa zarginsu da hannu a kashe sojoji 17 a yankin Ugeli na jihar Delta. Cikin mutanen da take nema har da Farfesa Ekpekpo Atu da mahaifiyar ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da kai harin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tun da safiyar Juma'a ne aka miƙa shi ga sojoji, sai dai basarakin ya musanta zargin da sojojin ke yi masa yayin wani taron manema labarai kafin daga baya miƙa kan nasa.
Hukumomi a ƙasar Peru sun kai samame gidan shugaban ƙasar Dina Bolote a wannan rana ta Asabar a wani ɓangare na binciken cin hanci da rashawa da ke da alaƙa da agogon alatu da bata bayyana a cikin kadarorin da ta mallaka ba. Bayanan 'yan sanda da kamfanonin dillancin labarai na AFP ya samu ya nuna cewa kimanin jami'ai 40 ne suka kai samaman domin neman wani agogo ƙirar Rolex da Bolete ta yi amfani da shi. Ba ta cikin gidan lokacin da dakarun ko kuma jami'an 'yan sandan suka dira don yin bincike. Hukumomi sun kaddamar da bincike kan Bolote tun cikin watan Maris bayan da hoton bidiyon wata kafar yada labarai ya nuna ta sanye da wani agogon ƙasaita ƙirar Rolex a wajen taro samaman na ranar Asabar wanda aka watsa ta gidan talabijin ɗin ƙasar a ranar Litinin. Wani aikin haɗin gwiwa ne tsakanin 'yan sanda da ofishin mai gabatar da ƙara. To da fatan za ku rattaba mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.